shi da sigar masallaci. To duk duniya babu masallacin da ya kai wannan daraja, babu masallacin da ya kai wannan fadala, babu masallacin da ya kai wannan matsayi da daraja a wajen Allah. Shi ne masallacin da idan ka shigo cikinsa kai sallah za a baka, an a waje ne za a iya baka lada 24 ko ila kafin ka san yadda zai kasance, amma shi wannan masallacin idan kai sallah a cikinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam za a baka lada guda dubu. Alhamdulillah. Kuma ko kai kadai kai ta sallah ba sai a jam'i. ko kai kadai kai Alhamdulillah. za a baka lada. Wannan sallar nafila ko farilla? Ko nafila ko farilla duk wanda kai. an gane. Alhamdulillah. Ko nafila ko farilla? Annabi Muhammadu fa aka ce masa Alhamdulillah. ayatin da ya faɗa ya yi taksisi ne san da ya faɗa ai ba ya taksisi haka ko nafila ko farilla No. kai insha Allah ana da wannan lada. Yana daga cikin darajar masallaci ko in ce darajar wanda ya salla a wannan masallaci, dan bazan ce darajar wannan masallaci, shi wannan masallaci tintin ya gama daraja Da darajarsa. da darajarsa No. saboda me wanda ya fi kowa daraja shi ne a cikinsa. No. Wannan kadai ya isa kasancewa yana da daraja. No. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne a nan a kwance da iyalansa da wai duk wata rayuwa ta manzon sallallahu alaihi wasallama a nan wajen yayi ta. No. Kaga ko wace daraja ce ta kai wannan. No. Manzon sallallahu alaihi wasallama ya zauna a waje daya, ba wai ma ya zauna dindindin ba, ya zauna a nan ya tashi ya tafi wannan wajen, zan iya ce maka ya fi duniya da abin da yake cikin ta daraja. No. Annabi ya zauna a wuri ya tashi so daya, No. ba wai ya zauna dindindin wanda gashi a yau kowa ya sani, kowa yana ganin cewa nan inda muke nan a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya rayu. a nan yayi rayuwa, a nan ya haifi a nan ya ko an samu kaza an samu kaza a nan ko wani abu da ka sani na musulunci a nan aka karfafa shi aka tabbatar da shi.